zazzagawan Shehu yau muna ta kuka. Nauyi ne ya sauka kanmu da dole ne mu dauka. Bango ya fadi wanda bai da tamka. Babban rashi ga duniya, dole ne mu kuka. Yadi mai martaba Shehu Idris ya tafi. Rayuwar ta kare an zo karshen shafi. Tabbas wannan abu yayi mana zafi. Amma babu yadda muka iya, Allah baya laifi. Lalle muna cikin alhini da takeici. Saboda rasa wanda akan shi muke da aminci. Sarkin mu mai tsaya mana cikin kadaici. Wallahi mun shaida kai mulkinka da adalci. Sarki uban gari, saki uban kowa. Mu shaida ne cikin halayenka babu ruwa. Kai taka kai tarago sarkin mu san kowa. Ya Allah ka amshi bakuncin wannan bawa. Ya ishi mai hankali tunanin shi nesa ya kai. Yau duk mulkin da isar da izzar karshe sun kai. Rami ne za a kai ka daga kai sai abin da kai. Sarkin mu muna sa maka rai kuma muna fatar kololuwar darja ka kai. Allah mun daga hannuwan mu a kaskance muna roƙonka. Kai gafara da rahama gare shi bawanka. Kai alwata kabarinsa sannan ka haskaka. Ka hada mu da su gobe cikin aljannarka. Amin ya Hayyu ya Qayyum. Allah ka ji kan sarki.